Takardu sai ka ce wani makaho? Ya haƙuri. To me basti yake nufi? Dan uwan juna kenan. Dalla ware. Asin da asin ra'ayin mu daya, hanta da jini kun ga ba rabuwa, mu sanya raba mu babu dama haka za ya اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. زام هذا عزيزة عبد الملك أوري. Kina nufin ki ce ki ba ki amince ba? Alhamdulillah. Ban amince ba yayi mare kuma ba zan taba amincewa ba saboda ni tsakanina da kai ba soyayya bane ba shakuwa ne. Ka sa ranka cewa ba kai kaɗai bane. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. asin da asin. Soyayya da ke bangaje ba saboda maza jarin jiyan Hausa alo. Malam baka iya bada haƙuri ba ne? Ya haƙuri, wallahi ban ganki ba. Nan gaba idan za ka yi tafiya ka ringa kallon gabanka. Dubi yadda ka zuba min da اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. زام هذا عزيزة عبد الملك أوري. Kina nufin ki ce ki ba ki amince ba? Alhamdulillah. Ban amince ba yayi mare kuma ba zan taba amincewa ba saboda ni tsakanina da kai ba soyayya bane ba shakuwa ne. Ka sa ranka cewa ba kai kaɗai bane. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Asin da asin. Asin da asin soyayya da ke bangaje ba saboda maza jarin jiyan Hausa alo. Malam baka iya bada haƙuri ba ne? Ya haƙuri, wallahi ban ganki ba. Nan gaba idan za ka yi tafiya ka ringa kallon gabanka. Dubi yadda ka zuba min da takardu sai ka ce wani makaho? Ya haƙuri. To me basti yake nufi? Dan uwan juna kenan. Dalla ware. Asin da asin